guda biyu ne. Na farko shine ka yadda ka koma ofis ɗinka kuma gashi an gama. Na biyu kuma akan maganar Sajida. Alhaji akan Sajida kuma? Me za yi mata? Ciwon ta fa ba na asibiti ba ne. Don a gaskiya har waje an fita da ita aka dawo da ita a haka. Na'am. A turo min biliya a ofishina. Biliya kuma Alhaji? Me zo yi nan? Alhaji Hamisu, za ka ji mamaki akan abin da zan faɗa maka. Wannan rage farashin da na yi a kamfanin nan, wani malami ne ya bani shawara akan in aikata haka. Ya ce na fitar da zakka da ban fitar ba, kuma na sauƙaƙa ma bayan Allah. Sa'an nan na cire kuɗin ruwa daga cikin ayyukan wannan kamfanin. Kuma ya ce idan na yi haka, biliya zai gyaru. Kuma wallahi da na aikata haka, sai ya zamanto sanadiyan yanzu dai za ka ga biliya da kanka. Biliyan? Ya daina duk wani abubuwan da ka san yana yi. Jam'i baya wuce shi, kuma sallah a sahun gaba kullum yake. Yanzu haka maganin da nake maka, ya fara koyon karatun addini. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Abba, ina wuni? Lafiya kalau Biliya. Kai ne? Ƙwarai kuwa, ni ne Abba. A yanzu ya dawo nan da aiki. Har ma na sa manaja ya ɗan koya mar abubuwan da suke gudana nan. Allahu akbar. Masha Allah. Abba ya jikin Sajida. Alhamdulillah da sauki. To Allah ya ƙara mata lafiya. Dan Allah Abba dai a dai ƙara taimaka mini a roƙa mana gafararta. Ba komai Biliya. Ba komai insha Allah za a gaya mata. To, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Alhaji ko dai akan maganan Biliya ka kira ni ne ka fake da maganan za ka mai da ni aiki. Ko kaɗan, aiki dai ina son na kira ka tuntuni ka zo ka kama aikinka. Amma yau biliya ne ya ce yana son in kira ka saboda ya baka sako zuwa gun Sajida. Wannan ne ai ba komai. Saƙon shi ka ɗauka ma ya ma isa, zai isa. Amma Alhaji Hamisu, kana ganin akwai yiwuwan Sajida ta dawo ɗakinta? Ko ni ba zan yadda Sajida ta koma yanzu ba. Mu jira mu ga shiryar Biliya ɗin nan. Kana da gaskiya. Wallahi kana da gaskiya. Amma ni na baka daman ka yi bincike a nan ofis da anguwa da kowa ma ina ne da abokanansa. Ina fata dai ranka bai ɓaci ba ranka da dai. Ko kaɗan. Ai ni ma na damu da halin da Sajida ta shiga. Sadiya, Sadiya, Malam, Malam, Fadila, Fadila, Ra'in Fadila, Talatu, ki zo ne, Talatu, wayo, wayo, wayo. Ki ce la ilaha illallah. Wayo. Muhammadu Rasulullahi. Sorry, sai haƙuri. Ta yi ne. Allah ya cikanta. Alhamdulillah. Lantana kin huta ni ma na huta.
waye